Wato kin ga shi wannan turare taskira asirin mai daki namu na kamfanin Ummu Hibba. Mun yi shi ne, mun yi amfani da turaruka masu sanya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Wasu na yi mana complain cewa idan suka yi amfani da turaren tsuguno yana dan kauri saboda maganin da yake ciki. To idan kin yi amfani da turaren tsuguno zaki dan ibo shi ne sai ki turara nan da nan gaban zai yi kamshi. Sannan zai turara kayanki na bacci tunda yana cikin jikinki zai sa shi wannan kamshi wanda zaki je ki kwanta da mai gida. Ana so in kin yi wannan turare ki je jikin shi ki zame kaman mage. Wanda zai dinga jin wannan kanshi yana da kan hancin shi yana kwantar mishi da hankali wanda idan ku goma ne misali a gurin mai gida sai ya fi son ya zo kusa da ke saboda wannan kanshin da yake tasiri a cikin zuciyar mai gida sannan idan mai gida zai dawo aiki in kin cikin kayayyakin taci lokacin da zai dawo aiki zaki turara daki wanda duk hayaniya da tashin hankali da zafin ran da mai gida ya dibo yana shigowa wannan turare da ke hancin shi zaki ji hankalin shi ya kwanta zuciyar shi ta kuma yi sanyi shi wannan turare ko kawa ce ta ji shi zaki tana ina kika samu wannan turare mai dadi da sanya zuciya haka ga daukan magana zai daukan miki shi ya kai miki can makwabta suna tambayen ki wannan turare fa daga ina haka daga ina haka yana da kyau ka zama kana da sirri musamman sirri na turare naka personal naka daban akwai sirri ballantana wannan mai dimbin sirri a ciki da jan hankali kun ga mun samu abin da zai kara zaunar da mu lafiya da kwantar mana da hankalin mazajenmu da mu baki daya Allah ya karo mana da shedani a gidajenmu Allah ya samu dace.